Shin ko kuna da labarin wannan duniyar tamu za ta ƙare ranar 25 ga wannan watan da muke ciki na Disamba? Idan dai ba ku sani ba, ku biyo ni a cikin wannan bidiyon in ba ku labari dalla-dalla. Saboda haka idan mutum zai shirya ma sai ya shirya. A nan dai wani mutum ne a ƙasar Ghana mai suna Ibo Noha, wanda ya yi ikirarin cewa Ubangiji ya isar mishi da wani saƙo a cikin baccinsa, inda Ubangiji ya bayyana masa cewa duniyar nan tamu za ta ƙare ranar 25 ga watan Disamba na wannan shekarar ta 2025 da muke ciki. Tun daga lokacin da ya wannan mafarki ya farka, hankalinsa ya tashi sosai, amma a cikin mafarkin nasa Ubangiji ya bayyana masa cewa ya gina jirgin ruwa irin wanda Annabi Nuhu ya gina, wanda zai ɗauki aƙalla mutum miliyan 600,000. wanda ya ce duk mutumin da ya imani da mafarkin da ya gaskiya ne ya garzaya zuwa Ghana daga nan kafin rana 25 ga wannan watan domin ya shiga cikin wannan jirgin tsira domin ya tsiratar da rayuwarsa kafin a kife wannan duniyar. Shi dai wannan mutumin ya bayyana cewa a cikin mafarkin nasa an bayyana masa cewa a ranar 25 ga watan Disamban nan mai zuwa za a yi wata ambaliyar ruwa mai ɗauke da guguwa wanda zai turnake duniya ga baki ɗaya. Idan wannan ruwa ya zo zai mamaye dukkanin wani abu mai tsayi a duniya, duk wani gini da ka sani da duk wani karfe da aka tsayar mai tsayi da dukkan wani abu mai tsayi a duniya, wannan iskar da za ta zo da ruwa mai karfi su ne za su cinye komai da komai. Duniya za ta kasance ga baki ɗaya ta nutse a ƙarƙashin ruwa, illa iyaka wanda za su tsira su ne wanda suka bi shi wannan mutumin zuwa cikin jirgin ruwan da ya kera, nan ne kawai za a samu mutanen da za su tsira. Tuni dai mutane da dama sun fara yarda da wannan labari na wannan mutumin mai suna Ibo Noah. Saboda haka mutane da dama daga sassa daban-daban na wannan duniya sun fara tura masa gudunmawa domin ganin cewa ya kammala gina jirgin nasa. Shi dai wannan mutumin baya sanya riga irin na kayan sawa da muke sawa, mafi yawanci idan an nuna hotonsa ko bidiyonsa za a gan shi yana sanye da wani riga na garara. Wannan mutumin ya yi trending sosai a kafafen sada zumunta, inda mutane da dama wasu sun yi imanin cewa akwai kamshin gaskiya a cikin bayanin nasa, wasu kuma suna ganin cewa ai wannan wani shaci faɗi ne wanda an daɗe ana samun mutanen da ke irin wannan ɗin, sai kuma ranar in ta zo sai a ga ba haka bane ba. Daga ƙarshe sai su shiru sun yi kunya, sun ji kunyar yi wa duniya ƙarya. Menene ra'ayinku dangane da mutumin da yake ikirarin cewa duniya za ta ƙare ranar 25 ga watan Disamba da muke ciki? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Na gode da kasancewar mu a tare.